wannan rusura maka nan su ne masu dot din dan jakabi ne dan kuma ya baba to amma dukkan sun hada su 5 kg guda biya duko eh amma suna cikin wayannan guda biyu ne eh wannan baba ne da wannan akwa da an hada kuma har yi eh ina ga daya da an hada eh uku na uku ne a ciki bari wanda duka ne substitute mai eh duka is 25 but one the smaller the eh masu dot nine ba sune 5 eh sune 5 to sune za a test na kashi biyu nan sune masu dot na sune za a test na daga okay okay daga dot na ba shi wannan kuma dot na shi shi okay eh sune za su kuma su biyu ne dan kada su eh biyu ne a hade eh dan ko dan ne ba ba okay they are 3 bucks eh aha so but they are biyu a dai ya kuma daya amma total na su 5 kg amma sauran da yanzu sun zo sun zo eh sauran ma akwai wani biyu a hade ne haka yanda dai suka zo da shi da mu ba mu taba ba exactly yanda aka yi recovery ka eh okay wannan shi ne da at kona taxi ga ni kuma ta ci okay please 10 10 10 no 10,000 10,000 10,000 Okay. Get it in if you're not running, man.